yaron nan har yanzu bai dawo gidan nan ba. Yana can yana ta yawon banza da wofin da na hana shi ko? Bai dawo ba. Duk mu dai fatan mu duk inda yake Allah ya dawo da shi lafiya. Saboda ya irin yin shashen yaro ne. Duk irin kokarin da nake yi in maka tarbiya ta gari don ka rayuwa ta yi maka kyau kai ba a nan kake ba ko? Saboda kai shashen banza ne kai ko? Ahmed, ka san mahaifinka bai so kana yawace nan. Shi burinsa ya ga kayan karatu. Duk wani abin da aka baku a makaranta, ka zo ka rike kana yin shi a gida. Ta yaya za yi na jura zaman gida? Bayan ni ma ina da nawa bukatun da har yanzu an kasa biya mu. Daidai da sabulun wanka a gidan nan gagara ta yake yi. So ɗaya tak ya malu ubansa. Kai in ka ƙara na biyu, to ba san irin malin da ƴaƴanka za su zo su baka kai kuma. Ka gani ko? Ka gani ko? Ba zai yiwu sha wahala ce ya aikata in zo ka diga kwance mun kuɗi na ba. Wallahi ba ka isa ba. Kande? Ya za ki bai mu wannan shashasha sakarai da bai san dalilin ma zuwansa duniya ba. Wallahi idan baka yi a hankali ba sai duniya ta koya maka darasi. Shashasha kawai. Yanzu ne mana tabbatar ban yi sa'an iyaye ba. Ina amfani iyaye su dinga waɗansu baki. Shashasha sakarai mu kake gawa haka. Bare yi ba, ina yaro karami ku dake ni, yanzu ma na girma kuma ku ce za ku dake ni? Yau darasi ya sauka a kaina. Abin da na aikata shekara 30 baya yau ta tarihi ya maimaita kansa. Don Allah ina abin da na yi muku a baya na kuskure da laifi da na aikata muku da don Allah ki kiyafe ni don girman Allah na tuba inna kiyafe ni laifin da na yi muku baya kiyafe ni don Allah. Na gode. Amma tsakaninka da mahaifinka yau Allah ya saka masa. Ya Allah, Allah ka yafe. Abba na yi laifin da har yanzu bai yadda cewa ni na aikata shi ba. Ka yanke min duk hukuncin da ya dace da ni. Domin na tabbata Allah yana fushi da ni. Idan har baka yafe min ba, to ba zan taɓa samun ramarsa ba. Domin hukunci ne fi dacewa da ni. Ɗana, na yafe maka. Ka gani ko? Wannan alama ce ta Ubangiji ya karɓi tubanka. Domin shi Allah gafurur rahimun ne. Na yafe maka. Ya Allah, ina roƙonka Allah ka tsayar da wannan al'amarin daga wannan lokacin. Amin Abba. Kada ya shafi sauran zuri'ar mu da za su biyo baya. Allah ka yafe mu. Kai ne jin roƙon bayinka ne. Allah ka yafe mana. Ahmad, na yafe maka. Allah ya karɓi tuban mu gaba ɗaya. Amin. Wannan haka yake. Abin da ka shuka shi zaka girbe. Sharri ko alkhairi. Muna godiya da kallon shirye-shiryenmu na darasi. Ku danna mana like tare da yin sharing domin sauran 'yan uwa su karu da shirye-shiryenmu na darasi. Idan kuma sabo ne kai a wannan channel namu Darasi TV, ka daure ka danna mana subscribe
domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Na gode.